jama'a wata latar ma ta ƙara sauka ita ma yanzu nan ya daɗin saurare. Jama'a ku ce Allahu akbar, an ci kutumar ubansu yau ma. Gai ana yi muna jin daɗi, ana bari muna jin haushi. Jama'a kun san me ya faru jiya ranar 5 ga watan 5 2026 da misalin karfe 1:30 na dare? 'Yan bindiga, 'yan bandit, 'yan kidnapping sun shiga wani gari mai suna Isheyi da ke Ibadar local government a jihar Oyo. Amma fa sun gane kuskurensu, sun gane Allah yana da girma, sun gane cewar kunne ya girmi kaka, domin an yanka wa da yawansu tikitin mutuwa, an yanka wa da yawansu tikitin shiga kabari, an yanka wa da yawansu tikitin dakuwa a hannun mala'ikun Allah. Kun san la ya asuna Allah ma amarahu, ba sa saba umarnin Ubangiji. Duk da dai wani ɗan kidnapping ya kira ni rannan ya ce dan Allah wai na daina cewa ana yi wa 'yan uwansu tambaya suna kasa amsawa. To ka sani idan ba ka so a tambayi 'yan uwanka a ce musu mun rabbuka su dinga ma dinika suna ban sani ba. Ku daina kashe al'ummar da basu ji ba basu gani ba, ku ajiye makami. Wannan ita ce gaskiya. Jama'a kun san zakakuran matasan da suka yi aikin nan jami'ai ne na civil defense da ake musu laƙabi da cewar agro rangers. Wayannan agro rangers din da 'yan kidnapping din nan suka shigo da niyyar za su ɗauki wani mutumi wanda a yau 6 ga watan 5 2026 jirginsa zai tashi zuwa Saudiya, shi suka shigo sacewa. Nan 'yan civil defense agro rangers din suka ce ƙarya ne, ba wanda ya isa ya ɗauki mutumin nan. Wallahi hannu da hannu su ma suka kama 'yan kidnapping din nan, suka nuna musu salon sanin aiki, suka dinga zolayo su shigo su noƙe har sai da suka karar da bullet ɗinsu. Wayannan 'yan civil defense sun samu nasarar harbe mutum 2 a ciki, sun kama mutum 3 hannu da hannu. To amma abin da muke faɗe shine babu ma'ana a cikin kama ɗan kidnapping da rai. Kawai in ka kama shi ka kashe shi, kamar yadda shi ma in ya samu sa'a kashe ka zai. Mu wannan shine abin da muke gaya wa 'yan gari da jami'an tsaro. Ba wani maganar a kama mutum wai a kai shi kotu, a kai wa sojoji aiwa, duk bata lokaci ne. Yana samun sa'a so ya ce ka zai yi, saboda haka da ka samu sa'a ka so ya ce shi kawai a wuce wajen, shine magana. Jama'a mu ƙara sa wa'annan bayan Allah a cikin addu'a. Ta mu yaɗa wannan bidiyo.